To kai tsaye yanzu haka kuna kallon mu daga filin idi wato idin gada. Yanzu haka alhamdulillah an kammala sallah sura kuma fita daga cikin harabar masallaci kenan. Nan shine bangaren mata, an tare mata akan sai maza sun fuffuce, yawancin mutane ma ba su shigo ba saboda tunanin fita. Wannan kuna kallon kai karku yi nisa fa. Ina making video ne, gulma ajali. Gulma ajali. Bin afan sai an jima. Gulma ajali. Muje ina making video ne. Kasan wani su kwano daga sama ya karbe ta ya karbi banza wallahi zai ce a hannun wani gara ya karbo ta hannun ruwa ya karbo ta yana son kwano in wani ya karbe ta zai ce a hannun wani gara ya karbe ta abu ne sarta kai ya kadana da nono dan kai na dafa ba da wani ne ta kai mun yi faɗa ne garanti ba dan kai na dama ban na gara sai mun yi faɗa da wani kuma yaro ya magana wani yaro ya ce kula da aljihun ce yaro ka yi magana gaskiya kawai ku bari a hankali ku fito I'm just making video su wato ainihin mai mota haɗa kai gurin da nisa ne haka yanzu za mu yi saurin da muka yi ɗazu ko kuma dawai zan kira 15 in ce martin da za mu ɗauko kujeru mu bi ta wajen martin da shi da aballa ne mu kuma nan mu uku ne ko bibbi ba sai a rirrike ba mu tafi ba daga wele ana kai oh to ina ga tana sale ne ba su hanya ko da naga kowa ma bukatar hanyar nan yake na dan yin making video ne saboda idan muka sa haka yaro sarkin gaskiya zuciya na dama na cire ta daga jikina a gida na baro zuciya na saboda zuciya na a haba ba wani zubar da ladan sallah na ga man sa abu ta kan bulan jama'a yauwa to mun ji korafin ci ba yauwa a dinga yana ba da hanya nake ina making videos ne da barka shigo cikin alhamdulillah ya Ramadan ya sallah to masha mutanen mata gaba ba su da ta baya ya dai daga nan ya mu za ka dauka ne tsaya ma bari in zagayo ta nan